zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ci gaban labarin Bokararriya a Makka, kashi na 14. Kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma idan ya kasance kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Kai ya shige jinjina ya juya ya ce, ka ji ko ba ni belinta. Ba yadda ya iya, hannu ya bashi ya saka, kayanta da suka karɓe suka bata, tana so ta yi wa Nur sallama amma ba ta san taya za ta yi magana ba. Ta daɗe a haka kafin ta fara ƙoƙarin tafiya, ina ta nufa, ba ta san kuma ina za ta ba. Buɗe mata ƙofa aka yi ta fita, kallon ko ina take tsayawa ta yi a bakin gidan yaron. Ta kunna wayarta sai dai kashi ba caji, a take ta mutu. Hawaye ne ya fara zubowa daga idanuwanta. Ji ta yi ƙara tsayuwar mota, da sauri ta ɗago, wannan dai mutumin ne fitowa. Da sauri ta tashi, kar a fasa sakinta tunda har da jami'an tsaro da bindiga a hannunsu. Fita ta yi a guje, a lokacin wata mota ta kawo kai ta yi gaba da ita, sai da ta yi sama sannan ta faɗo ƙasa. Kanta ya bugu da kwalta, tuni jini ya soma ambaliya. Da sauri mai motar ya danna birki tare da fitowa, jikinsa yana rawa. Haka Hilal Zayed shi ma a tare suka ƙarasa gurin cikin sauri. Hilal ya ɗauke ta, bai saurari mutumin nan ba, ya saka ta a mota. A guje motocin suka bi bayansa har da wannan mutumin domin zuwa asibiti. Kai tsaye suka nufi wani medical center, da sauri suka amshe ta suka shiga da ita cikin emergency room. Hilal zama ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, kowane mintuna kallon agogo yake domin yana da appointment da dama, ya zame mai dole ya halarta. Tashi yayi wa escort ɗin shi magana, da sauri ya ƙaraso tamkar mai raɗa. Haka yayi mishi magana sai jinjina kai yake yana sauraron ubangidan nasa. Wucewa ya bar su a gurin da wanda ya kaɗe ta. Buɗe mai mota wani security ɗinsa ya shiga da kansa yayi driving. Hon a gaban wani haɗaɗɗen mention automatic gate ɗin tuni ya fara buɗewa da kanshi. Shiga yayi parking, ya fito mention ɗin ya gaji da haɗuwa. Tamkar gari guda da kayan alatin rayuwa, korayen bishiyu sai rangaji suke yi, suna ba da kyakkyawan iska mai ratsa jiki da zuciya. Furanni sai fidda wani ƙamshi suke mai daɗin shaƙa tare da sanyaya zuciya. Cikin sassarfa yake tafiya, gaban wata ƙofa ya tsaya, automatic door. Hucinsa kaɗai ta ji ta buɗe, shiga wani luxury palo ya shiga. Ya gaji da haɗuwa, komai na cikin safari ne da golden color. Cire takalminsa ya a hankali, ya fara nutsa kafarsa a cikin luxury carpet. Kafafuwansa na nutsewa a cikinsa. Haka yayi daidai da fitowar Anur daga wata ƙofa, hannunta riƙe da tufa. Cikin tashin hankali ta jefar da ita, ta ƙaraso gurinsa, kallon kayan jikinsa ta shiga. Cikin tashin hankali ta ce, Muhabba, me yake faruwa? Ya naga jini a kayanka. Ta ƙarashe magana cikin larabcin gwab na Qatar. Kama haɓarta ya ce, Malika Ruhiti, me yasa kike yanke hukunci ba tare da kin ji ba'asi ba? Zama ta zara jikinta daga nasa, kauda fuska ta ce, saboda na san ka tsaya wa mutane da yawa a makogoro, kowane lokaci za su iya kawo maka hari, musamman ma gidan ƙasar Altaj. Zama yana fesin ɗinta domin ya kauda wannan maganar ya ce, Kirarim ta ɗauke min takalmin can, ina da appointment da yawa, bani da wani lokaci. Na kore su, bara na ɗauke shi. Da sauri ya kalle ta ce, Malikat Ruhiti, me suka yi miki? Na ga yau lafiya muka tashi, ko akwai abin da suke miki ne? Ki koyi haƙurin zama da mutane. Muhabba, na gaji da komar da su Doha, gwara zama na ni kaɗai a cikin gidan nan. Sai abin hakan ya fi min daɗi da in ga wata mace na kai kawo a cikin gidana. Tunda ka ce ba ka son maza 'yan aiki, shi kenan. Magana ya ƙare, na yarda zan ɗauki duk wata ɗawainiya ta gidan nan. Daman ni Ubangiji ya ɗorawa, ba wata ba. Muhabba, ina da kishi da yawa, ba zan iya kwanciyar hankali na ga mace na yawo a cikin gidan nan ba. Ba na son na ga koyaya wata mace ta yi maka magana. Ni da Abir mun ishe ka, amma wallahi ko a family ɗinka ne, zuciyata wani irin ciwo take yi Muhabba. Zuba mata idanu yayi, abin Ruhiti yana bashi tsoro da mamaki. Murmushi ya tashi, daga ita sai wata riga iya gwiwa Adidas mai karamin hannu. Ɗauke takalminsa ta yi tana cewa, Muhabba, baka bar labarin ina ka samo jinin nan na jikinka ba. Hilal Azzayed ya ce, wata yarinya ce mota ta bige ta. Shi ne na ɗauke ta muka tafi asibiti, yanzu ma haka ban san halin da take ciki ba. Ruhiti ta bugu sosai, in kin ganta sai kin tausaya mata.
Cak ta tsaya a ƙirjinta na bugawa ta ce, za ta kai shekara nawa? Ba ta lura ne ko makauniya ce, ba ta lura da nan titin mutane nan na mutane? Ba 'yar ƙasar nan ba ce, za ta kai shekara 18. Cikin sauri ta juyo idanuwanta har sun fara ja ta ce, kai kaɗai ne a gurin har da ka ɗauke ta? Me yasa baka bari su sun ɗauke ta ba? Muhabba, na rasa gane kanka. Tausayi, kai ka fi kowa tausayi a duniyan nan ne? Look Muhabba, dan Allah idan kai irin wannan trash abubuwan naka, ka tafi wani wurin ka wanke kayanka, sai ka dawo min a yadda ka fita. Kallon mamaki yake mata ya ce, taimakon ne ya zama trash? Namiji ka taimaka? Na ce namiji ka taimaka? Hannunta ta saka ta ture wasu crystal petals glass flower, wa'inda aka jera su akan wani elegant fetal display, tuni suka fashe. Bata duba irin barnar maƙudan kuɗaɗen da ta yi ba. Cikin sauri ya kalli ƙafarta da har ta fashe, da sauri ya ɗauke ta yana cewa, Ruhiti, kin ga irin raunin da kika jawa kanki? Akan kishi, ke kanki kin san ba a yi macen da zan ƙara so ba bayan ki. Ya faɗa yana ajiye ta akan kujera tare da duba ƙafarta, banza ta yi mai domin wallahi ya fara ba ta haushi. Tashi ya yi da sauri ya hau sama, ba jimawa ya sauko da first aid box a hannunsa. Kwalbar da ta shiga ƙafarta ya cire, sannan ya saka filasta ya manne wajen. Kwantar da kanta ta yi a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Ƙura mai ido ta yi, a duk lokacin da take kallonsa sai daga tafi kowace mace sa'a a duniya. Muhabba ta furta a hankali tana shafa sajensa. Murmushi ya sakar mata ya ce, Ruhiti, Muhabba, dan Allah ka riƙe min amanata. Na zaɓi barin kowa na komai na rayuwata, na biyo ka ƙasar da ba tawa ba. Kai min halacci. Muryar alamun za ta yi kuka, haɗe bakinsa ya domin baya ƙara buƙatar jin komai daga bakinta. Shi kansa da a ce zai iya buɗe mata zuciyarsa ta ga adadin son da yake mata, da ya cire mata shakkun da yake cikin zuciyarta da take yi. Ya zata idan sun yi aure son da yake mata zai daina azabtar mai da zuciya, ashe ba haka ba ne. Hakika Anud ta daban ce a cikin mata. Ita ɗin tauraruwa ce mai haskaka mai zuciyarsa. Wayarsa ce ta yi ringin da sauri ya ɗauka, ganin mai kiran karawa ya a kunne. Yana matsar da Anud a jikinsa, kasa ba shi damar hakan ta yi, dole ya ƙyale ta. Ta kwanta a jikinsa ya wamage ya ce, Oke, gani nan ba damuwa, zan iya ba da nawa. Kashe wayar ya ce, zan katse miki jin daɗi, zan shirya ne ɗaga ni. Murmushi ta sakar mai ta matsa daga jikinsa, tashi yayi ya hau sama. Anud ba tare da kowane tunani ba ta kwanta tana kallon silin, limshe idanuwanta tai. A hankali sanyi ke ratsa jikinta da zuciyarta, a hankali ta furta, Muhabba. Anya kuwa za a yi namijin da za ta so shi sama da Hilal? Babu, haka wani sashi na zuciyarta ya faɗa mata. Tana cikin wannan tunanin ya fito cikin ƙananan kaya, ba ƙaramin amsar jikinsa suka yi ba. Sai ya koma saurayi shakka, yunƙurawa ta yi za ta tashi, da sauri ya taimaka mata. Murmushi ta sakar mai, shi ma ya maida mata da martani. Za ka sake fita kenan? Na zata yau rana ta ce, zama za ka yi mai hira? Zama ya a kusa da ita ya ce, ba na faɗa miki ba, ina da appointment da yawa. Haka ne, kafin ta rufe baki, da gudu Abir ta shigo, runguma iyayen nata ta yi tana sakar musu kiss cikin so da ƙauna, suka maida mata da martani. Abir ta ce, yau an ba mu asamin Abi, ummi ke zaki min ko Abi? Dariya suka yi suna ja mata kumatu ya ce, a'a, zaɓa zaki ki darje, to za mu yi wasan ɓuya, duk wadda ta kama ni shi ne wina. Zuba mata ido suka yi, dariya ta ce, to ku rufe idonku zan ɓoye. Rufe idanuwansu suka yi a hankali, ta soma sanda har ta ɓuya. Cikin ɗaga murya ta ce, 1, 2, 3. Da sauri suka tashi suna laliban inda take. Cikin sa'a ummi ta kamo ta. Dariya suka yi. Anud ta ce, ni ce wina. Dariya Hilal ya ce, zan tafi idan na dawo mai magana. Dariya suka yi. Abir ta ce, Abbi ka ji kunya ko? Ummi ta ci ka wasa. Abir, yau ne fa kaɗai ta yi nasara, ko kin manta mu muke cinye ta. Ummin Abir, congratulations. Rungume shi ta ce, thanks you my love. Maida mata da martanin murmushin yayi, sannan suka rako shi har bakin motarsa. Ta ce, Muhabba, kai ne za ka yi dirabin da kanka? Fasa shiga motar ya ce, me ya faru? Ɗauke kai ta rasa me a kan Hilal, sai ya mai da kansa wani iri, yana ƙara ƙasa da matsayinsa. Ganin bata ce komai ba, ya shiga motarsa, ya kunna, ya ɗaga masa hannu, suka shiga. Yana fita daga gidan ya soma sharara gudu cikin sauri. Ya fito cikin motarsa ya shiga cikin asibitin. Yana shiga daman shi suke jira. Wani ɗaki suka kai shi, gwada jininsa suka yi, sannan suka ga yayu daidai da nata.
Ɗiba aka yi cikin sauri domin tana buƙatar jini, saka mata suka yi, har yanzu numfashinta bai daidaita ba, fusga yake yi. Hutawa ya sannan ya tafi ba tare da ya shiga ya duba ta ba. Waɗanda ya ajiye mata tare da shi suka tafi suka bar wanda ya bige ta da shi da 'yan sanda. Nijar, Arlit. Amma gaskiya Juraj, ba kai min adalci ba. Yanzu banda Juhud da ta faɗa min, da ba za ka taɓa faɗa min ba. Ku ya aka yi kuka bar ta, tunda ta tafi ta kira ku ne? Musin, wannan damuwar ta ce. Me ya shafe ni? Ka san sai da aka kai ruwa rana kafin a yarda ta tafi Makka? Ita kanta yanzu Momi na san ba lalle tana cikin kwanciyar hankali ba. Don kuma iskanci take cewa kar a kira ta a hana ta aiki. Wallahi yarinyar nan ba dan Momi ba, da tuni na daɗe da ɓallata. Takaici ne ya tokara zuciyar Muhsin ya ce, sai ka ce wata kara, Juraj, ka rage ƙiyayyarka ga yarinyar nan. Dan ba zai yi ba na auri mace kirikiri kana nunawa ba ka santa. Zan tafi na nemo ta duk inda ta shiga. Dariya maganar ta bawa Juraj, dan haka sai ya yi murmushi, lalle so makaho ne. In ba dan haka ba, ya za a yi ana nuna maka ga hanya kana rintsa ido, ya ce, Allah ya baka sa'a. Idan ka nemo ta tula maka ƙasa a ido, ka san wace yi muna. Tashi ya yi a fusace, ya ajiye folda ɗin da ya shigo ya kawo mai, ya ce, anya ko Juraj, ba san yarinyar nan kake ba? Da sauri Juraj ya tashi tsaye ya ce, Allah ya tsarga tari da sarin shuka, God forbid, me zan yi da ita? Kar dai san da kake mata bai fara taɓa maka brain cell ɗinka ba. Ban brain cell ya taɓa min. Ai gaskiya ce, kwata-kwata ka yi kane ka toshe ƙofar zancen yarinyar nan. Idan kana santa, sai ka ce Musin ni nake santa, fakat mu kawo ƙarshen wannan chapter. Dariya ya ce, lalle baka da hankali, maza ga hanya nan, tafi ne mota. Musin ya ce, ko baka ce min ga hanya nan ba, kamar na tafi ne. Hannu Juraj ya wara ya ce, bismillah, sai ka dawo. Fita yi ba tare da ya ce komai ba, tsaki Juraj ya ja, zama yana cewa, ai ko ubanka ne sarkin bincike a Makka, ba lalle ka gano ta ba, Allah ne kaɗai ya san inda take. Ɗaukar foldar yana dubawa, ya duba agogo, da sauri ya tashi domin lokacin la'asar ya yi. Shiga tole sai ya ɗauro alwala, fitowa yana goge hannunsa da tawul. Ajiyewa ya da sauri jin wayarsa tana ringin, kiran Ahlam ne. Katsewa ya tura mata da text message kamar lokacin sallah ya yi, idan na dawo daga masallaci zan miki magana. Yana gama faɗar haka ya ajiye wayarsa, ya fito rufe ofis ɗin nasa yi. A hanya suka haɗu da Musin yana sauri. Dariyar tura haushi Juraj ya mai ya ce, yauwa gwara ka yi sauri kar jirgi ya tashi a barka. Musin ya ce, in dai ba shi ne jirgin ƙarshe a duniya ba, zan jira wani aikin gaggawa na shedan ne. Kama baki Juraj ya ce, gaskiya kam, amma dai na bazawara mai auren kwana ɗaya. Kai ko wallahi baka more kuruciyarka ba, sakon han fa za ka aura. Wallahi ko da a ce yi mana ta auri maza 1000 sun kwanta da ita. Ita ta haifi dukkan mutanen duniyan nan, wallahi ina son ta a haka. Dan iska, ni ba wannan nake so ba. Musin ya faɗa yana shiga masallaci. Juraj ya ce, haka ake son masoyan asali, kaga Laila da Majnun. Tabbas mun fa haka, domin mu na zamanin nan ne da soyayyar gaskiya ta yi karanci. Kaga kuwa dukkan duniya za ta san da mu har mu kafa tarihi. Dariya Juraj ya yi domin yau so yake ya kular da Muhsin ya tura mishi haushi. Ta da sallah suka yi bayan sun idan tsayawa suka yi da yake ya riga ya zame musu jiki. Suka yi azakar sannan suka fito tamkar ba su yi faɗa ba, haka suka fito suna ‘yar hirar jefi-jefi har kowa ya kama hanyarsa. Wannan kenan. Lebanon, Beirut. Da ƙyar ta iya ɗaga hannuwanta sama, hawaye ne suka fara sintiri a idanuwanta. Ina ma farka wannan da za ta yi ta ga mafarki take ba gaskiya ba. Ta ganta a tsakankanin ‘yan uwanta, haɗiyar wani yawu ta mai kauri, ina ma za ta ga malam ta nemi yafiyarsa. Ta san tun da har ta taho ba tare da amincewarsa ba, to akwai matsala. Ta dinga ganin abubuwa kala-kala waɗanda za su firgita rayuwarta kenan. Limshe ido ta juya kanta bakin kofa, ganin wannan mutumin da likita ta yi suna magana. Abin mamaki bata ji me suke faɗa ba ko sautin maganarsu. Lokaci ɗaya zuciyarta ta yi mummunar bugawa, kamar ta so ta fahimci me yake faruwa, amma ta kasa gane me yake faruwa da ita. Ya kamata ko sautin maganarsu ta ji. Likitan nan ne ya tsaya a kanta, yana mata magana amma shi ma bata ji ba. Hawaye ne suka fara zubo mata a hankali ta furta, ba na jin me kuke faɗi, wayyo Allah na zama kurma. Kasa fahimtar me take faɗi suka yi. Hilal ne ya kalli doctor ɗin ya ce,
kamar wanda ya bige ta, baƙar fata ne, ko zai iya gane me take faɗi ya faɗa mana? Da sauri likitan nan ya ce, haka ne, bara na kira shi. Kai kurum Hilal ya gyaɗa, zuba mata idanu tana kuka, shigowa wannan baƙin fatan ne. Cire headphone ɗin yayi daga kunnensa, ya matsa kusa da gadon, still baya jin abin da take faɗa saboda shi Black America ne. Haris ya ce, ba na fahimtar abin da take faɗi, ni Black America ne ba ɗan Asiya ba. Shiru suka yi, to a ina matsalar take? Da ido Yumna take bin su, hawaye na bin fuskarta. Bata iya larabci ba balle turanci, wata idea ce ta faɗo wa Hilal. Ya karɓi bilan likita da takarda ya miƙa mata, tamkar wani bebe ya nuna mata ta faɗi me abin da yake damunta. Karɓa ta yi, hannunta na rawa, da ƙyar ta iya tashi saboda kanta da yake nannaɗe da bandeji. Karɓa ta yi, ta fara rubutu da yaren French, bayan ta gama ta miƙa musu. Amsa suka yi. Hilal ya zauna a Paris, kallon likitan ya ce, ba ta jin me muke faɗi, to me hakan yake nufi? Amma ita tana iya magana. Da sauri likitan ya kama bandejin da aka rufe mata kunne da shi, ya cire ya soma duba kunnenta. Gashi nan dai lafiya amma ba ta ji. Kallon Hilal ya ce, yanzu za a yi mata CT scan ko MRI domin ganin inda matsalar take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar dai abin ya shafi kwakwalwarta. Doctor ya ce, no, da yardar Allah komai zai zamo da sauki, kar ka damu. Hilal kai kurum ya gyaɗa, ba dan zuciyarsa ta yarda da kar ya damun ba. Wasu nas ne suka shigo, ɗaukar ta suka yi a wheelchair. Shi kuma likitan ya bi bayan su. Zama Hilal ya, wannan mutumin ya kalla ya ce, Allah dai ya sa a samu a shawo kan matsalar nan. Samuel ya ce, amen. Ɗazuma sai da wasu 'yan sanda suka zo na bi su. Na saka hannu, wallahi lamarin nan ba daɗi. Allah ya ba ta lafiya. Hilal ya ce, amin. Ba jimawa Dakto ya dawo tare da sakamako ya ce, ina son ganin ku idan ba damuwa. Samuel da yake a tsure, kar wani abu ya faru da ita. Ya san dole a bi mata haƙƙinta, duk da abin da sauƙi ita ta karya doka, amma da yake ƙasa ce mai kare haƙƙin ɗan adam, suna ƙoƙarin bin dukkan wasu matakai na a bi mata haƙƙinta. Da sauri ya tashi, Hilal ya bi bayansa har ofis suka shiga. Zama ya tare da cire gilas ɗinsa, sannan ya ce, ta kamu da sensorineural hearing loss, ko kuma a kira shi da auditory nerve, amma insha Allah idan aka sa mata cochlear implant, saboda idan aka saka mata hearing aid ba zai mata aiki ba. Kunnanta ya bugu sosai har ya taɓa jijiyar da take kai sako. Yanzu za ku saka hannu sai a saka mata, tana buƙatar aiki da gaggawa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, oke ba damuwa, kawo takardar. Miko musu yayi, suka saka hannu, sannan ya ba wa Samuel ya saka hannu. Sallamar su Dakto yayi, lokacin kuma suka shiga theater room. Hilal mota ya hau ya ɗauki hanyar gida, gudu yake yi sosai domin baya son magariba ta riske shi akan hanya. Tsayawa ya a masallaci saboda ana gab da kiran sallar. Ya ɗauro alwala ya shiga ya zauna. Bayan an kira ya bi jam'i ya yi sallah, ya ɗan jima sannan ya tashi ya fito. Shiga motarsa ya soma tafiya har ya isa gida, bai daina tunane-tunane ba. Yana da tambayoyi akan yarinyar nan da yawa amma ba damar tambayarta. Fakin ya fito, jin isowarsa Anut ta fito da Abid a hannu. Rungume shi ta cikin farin ciki. Anut ta ce, barka da dawowa mijina. Kis ya yi mata a kumatu ya ce, barka dai, da fatan kun wuni lafiya. Fari ta yi da idanuwanta ta ce, lafiya kalau alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Halal ta zo. Da sauri ya kalle ta ya ce, da yaushe? Ciza lips ɗinta ta yi, ranta duk ya ɓace. Ta ce, bayan fitarka da kuma alamun za ta jima. Cikin jin daɗin ‘yar uwar tasa ta ziyarce shi, ya ɗauki Abir ya soma tafiya. Ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta bi bayansa. Samun anta Halal yayi, tana zaune tamkar wata matar gidan da remote a hannunta. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Da sauri ta tashi ganin ɗan uwanta, ta ware hannu ta ce, Hilal, lahi kewarka, dawowa ta kenan na yau nan. Rungume ta yi suka gaisa ya ce, ni ma haka anta Halal. Amma ya aka kika mun zuwan bazata, baki sanar da ni na shirya miki wani abu ba. Dariya ta zauna tana gallawa Anut harara ta ce, oh ya Allah Hilal, idan na sanar da kai ai ban yi surprise ɗinka ba. Hankalina ne ya kasa kwanciya sai na zo na ganka saboda ana ƙoƙarin raba mu. Zama Hilal ya ce, anti kenan, ta ina kika taɓa jin an raba hanta da jini? Kai dai Allah ya raba ka da sharrin baƙar kunama, ko yaushe ka dinga wannan addu'a. Wani irin baƙin ciki ne ya caki zuciyar Anur har gidanta ya Hanal ta zo tana gasa mata magana. Me ta tsare mata ne haka?
kurum da mijinta da komai ta zaɓi rayuwar bin gidajen ƙanne da yayyu domin ta hana su zaman lafiya da farin ciki. Amma ba komai, za ta yi maganinta. Ita babban farin cikinta abinda ta lura da shi ne ta ganta ida da Hilal suna rigima, to wallahi insha Allah sai dai ita da mijinta za su dinga rigima, daman sabonta ne haka. Kurum sai ta bushi iska ta taho neman magana. Ajiyar zuciya ta sauke, ta girgiza kai, ta so mu hawa staircase, ranta duk a ɓaci. Yanzu shi kenan ba za ta daina wannan damuwar ba sai lokacin da Hanal ta bar gidan nan. Yau ma anan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba.